Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa matasan Nijar, jinjina ta musamman ga matasan Nijar maza da mata, ina alfahari da ku, ina yi muku fatan alkhairi. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasanmu Muhammad Bazoum, babanmu, baban ‘yan Nijar, Allah ya kare mana shi da matar shi Hajiya Hadiza, Allah ya kare mana ku, Allah ya ba ku zaman lafiya. ‘Yan uwa, kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid da yake Libya zaune. ‘Yan uwa, akwai abin da yake faruwa cikin wannan satin don semen, abin da wani furci wasu maganganu da ‘yan Najeriya suke yi game da mutanenmu ‘yan Nijar, game da mu ƙasanmu ta Nijar. A gaggauce bayanin da zan muku, kamun mu saki mu ba su amsa, kamun mu caccake su, to mu za mu ɗan ba da wasu shawarwari ga shugabannin ƙasanmu da matasanmu na Nijar. Da farko, ina kira ga matasan Nijar, à tous les téléspectateurs, monsieur de madame, à tous les Nigériens et la Nigérienne aussi, duka kowa da kowa ina yi mishi fatan alkhairi, ina kira a gare shi. Duk ɗan fina-finai ɗan Najeriya mai yin fim da zai zo ran sallah, ya yi sallah a Nijar, ka ku ta yi wurin sallah. Il ne faut jamais assister à la cérémonie de la fête ou bien à l'organisation qui a été effectuée par le Nigérian au Niger. Kada ku kuskura, kan wanda ya tayi ya shiga MGC wurin wasan 'yan Najeriya ya biya kudin shi ya shiga. Wagga sallallayya. Har sai sun huto sun bada hakuri. Ina kira ga 'yan Niger, kuma ina kira har hukumomi, duk wanda zai walakanta Niger, to mu ba mu tare da shi. Wanda ya rena mu kuma ya zo cikin ƙasar tamu ya nemi kuɗi. Kuna gani 'yan Najeriya nan, duk da rena ƙasarmu da suka yi, za su bar iyalinsu su yi sallah a Niger saboda neman kuɗi. Duk wanda zai bar iyalin shi bai yi sallah a gabansu ba, ya je wata ƙasa ya yi sallah saboda wani wasa da zai yi, kenan ya san miliyoyin da yake samu a Niger ko? Baiwa kun rena mu kuma a ƙasarmu kuke neman kuɗi. Ni shugaban matasa ina kiran ga 'yan Nijar duka, maza da mata duka, surtout aux habitants de Niamey, particulièrement Niamey. Duka 'yan Yamai, kan wanda ya kuskura, il ne faut jamais, il faut pas assister, il faut jamais assister à la fête. Wanda za a stad ko kuma a wani wuri wanda 'yan Nijeriya ne za su zo su yi sallah a Nijar. Kar ku yadda ku dai, ko dala 100 kar ku shiga wannan wasan. Saboda ba ku san abin da yake faruwa ba. Wata ta huto ta ce da ta yi Dubai gwara ta yi Niger. Mi ta dauki Niger kenan. Ta raina Niger kenan ko? Dama kwanaki wani ya huto cikin 'yan fina-finai ya ce shi matan Niger akwai wanda suke so ma su taba jikin shi kawai su ji daɗi. Ku ji wani kayan takaici, imaginez-vous s'il vous plaît. Ina kira ga 'yan Niger da masoyana da mabiyana, duk wanda yake jin magana ta, in dai kana kishin ƙasar Niger, en tant que vrai compatriote, en tant que un bon citoyen pour le Niger, il ne faut jamais assister. Kaka kuskura ka tai wasan 'yan Najeriya. Kan wanda ya shiga wasan 'yan Najeriya, wanda za a yi a Niger sallah. 'Yan fina-finan Najeriya nike nihi, ba duka 'yan Najeriya ba, 'yan Nijeriya ba. 'Yan fina-finai Najeriya, 'yan Kannywood sun rena 'yan Niger, kuma da 'yan Niger suke tamaka. Dan bincike na ya tabbatar mun cewa babban mawaƙiyar su wadda suke ji da ita, wadda ta haskaka su a duniya, ita ce Fati Niger, 'yan Niger ce. Don ka ita wannan wanda ta zagi Niger kin, wadda ake ce ma wace ce mai sa'a, waka sa'a kin Fati Niger ta yi ta, dalilin waka ita ta yi suna, ita da ta rena Niger. Saboda haka Niger, 'yan Kannywood, ina kira a gare ku, kuna tare da shugaban matasa. Kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid. Mu mutunta juna mu da ku. Mu ba mu rena Najeriya ba. Najeriya 'yan uwan juna ne. Iyayenmu ɗaya, sunanmu ɗaya, addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya. Muna da hudud, iyaka guda. Mu da Niger da Najeriya ba ma bukata ma mutum ya nuna takarda ko hukumominmu na Niger. Saboda dukkanmu ɗaya ne. Kuma ina kira ga wa'inda za su karbi baki na wanda za su zo Niger su yi sallah,
duka le directeur, le réalisatrice, duka kan wanda ya kuskura ya amshi gayyatar dan Najeriya. Kaka kuskura. Ko ƴan izzar so ko ƴan wane ne ko waye shi, kan wanda ya kuskura ya tayi wurin kallon ƴan Najeriya ran sallah a Niger. Kan wanda ya shiga. Saboda sai sun huto sun nemi gafara, sai sun su huto dole su bada hakuri. Su huto su bada hakuri. Ku tuntube mu ku bada hakuri. Ku huto akan Instagram ku yi video ku bada hakuri. Niger ba wanda kuka sani da bace. Niger yanzu ta canza. Allah ya ba mu shugaba na gari kuma tare da matasa yake. Abinda matasa suke so shi yake so. Shugaban kasar Muhammad Bazoum. Saboda haka mu ba za mu yarda da walakancin da kuke yi mana ba. Dama akan Facebook akwai mutane wanda ina bibiyar ku. Ba na magana ne. Tunda ba duka abu bane za mu yi magana saman shi. 'Yan Najeriya kuna walakanta 'yan Niger. Kuna walakanta kasar Niger. Kasar Niger ba ku dauke ta komi ba. Kun dauke ta kamar jibji. Alhali kuma da ita kuke tamaka 'yan Kannywood. Tunda kuna boro Nigeria ku zo Niger ku nemi kuɗi ku koma. Saboda haka ina jan kunne kuma matasan Niger kan wanda ya tayi sallah kan wanda ya shiga sallah kallon 'yan Najeriya kuma ko bisa YouTube a rage kallon su. A rage kallon su izzar so wani waka wani wane ne duka a dauke ido daga kallon su yanzu. In dai kana kishin Niger da gaske, in dai ba mayaudarin Niger bane kai. In dai kana son kasarka ka dauke kallon 'yan Najeriya yanzu sai sun bada hakuri su huto su nuna ba su yi dadin abin da suka yi ba su ma. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid. 'Yan Najeriya suna walakanta mu. Suna cin mutuncin kasar mu. 'Yan Kannywood 'yan Najeriya, 'yan Kannywood 'yan wasan fina-finai nake nufi ba duka 'yan Najeriya ba. 'Yan Kannywood 'yan fina-finai. Kuma ina kira ga matasan Niger ku tashi tsaye. Kuma ku hudo wani tsare-tsare na shirye-shirye da a musuluntar da tsarin a wayar da matasa. A yi abun da kuma za mu musu raddi, mace zan sa ta musu raddi. Yadda ta yi wannan magana mace za ta ba ta amsa 'yan Niger nan da ba da juma ba. Muna yi muku fatan alkhairi. 'Yan Yamai insha Allah muna nan tahi. Muna nan tahi Yamai kuma an Yamai in na tahi zan dauki mikro in yi babban magana, in yi magana da babban murya akan 'yan Najeriya. Ka aje kallon su kawai. Ka aje kallon su. Su huto su bada hakuri. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid. Assalamu alaikum wa rahmatullah.